ga malam, ka daina juyowa nan, ka dinga juya a can. Okay, nagode. Da me kuma? Da kika zama mace ta farko da ta fara harba min magana. Ya ake ciki ne dan kyakkyawa? Me yasa in mata suke da bubunka kuwa? Simple. Me kika sani mafi yawan mata suna so? Kyakkyawar fuska, murɗaɗɗen jiki, sai wasu matan suna son dogon namiji. Ni din na hada. Kana nufin shi yasa kowace mace take son ka? Ina son ka biki. Sai dai kin yadda soyayya wata ɗaya. Ka taimaka min ta kai ta wata biyu. Ya kai, menene faru kuma? Iyayena ne suka ce ka zo. Dama kan wannan mutumin ne tace ba ta so na. Wallahi kuma yaron ya haɗu wani ɗan camas da yi. Wata ɗaya muka yi alƙawari da ke, amma muka yi wata biyu. Na game maki iya abin da zan maki. Ba zan iya ci gaba ba, ki je ki nemi wani. Zautacce sabon kafce daga kamfanin Sultan Masabarbada. Matsawa zan fasa maka kai. Gaskiya Fariza ke azzalima ce. Babu shakka ke muguwa ce. Kuma ke cancanci kowane irin hukunci. Hankali na a tashi yake. Zuciyata tana zafi. Wallahi ban taba tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan. Ba na sa abu a raina da kasa yin shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa. Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗauka nama ne. When you tell lies, beauty becomes our obstacles. Fariza, she had tried to defend ourselves. Crisis day in, day out. Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar dalili. Kuskure idan na kashe Aiman sau 100 akan abin da ya aikata? Idan junan ki sami ko wasu sai riga ki kwana. Da kuma wanda riga ki kwana to zai riga ki tashi. Ni fa kuɗi na wani ma Fariza. Dole sai kin daina ɓoye min komai. Ana ko kana cikin hankalinka? Na fahimci a rayuwar babu abin da yake gaban dole ku. Sultan Film Factory presents Wallahi yadda ka ci mutunci na wallahi sai an ci mutuncinka. Kuma ba ni da hannu ake son Abdulhamid Haruna. Ai tsawon wata ɗaya kenan da batan mahaifina na kawo musu ƙara. Amma har yanzu babu wani abu da kuke a kai. Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata ba ne, sirri na shi ne matsalata. Inda kan kuɗi ne ba abin da Sultan ba zai aikata ba. Dakata. Fariza, he was only carrying the gun to defend himself. She was caught in the middle of crisis. Produced by Consistency, Executive Producer Sultan Abdulrazak. Na rasa yace zan yi ne. Wanda nake so shi ke kokarin kashe ni. ASP yanzu dan na aikata haka. Daidai ne ko ba daidai bane ba? Daidai kika aikata. Fariza,
from the director Hassan Diggs. A raina na yanke shawarar na aure ki na kai ki gidana na killace ki zama matata uwar ƴaƴana. To akwai matsala amma ba ni zan gaya ma ba, umma ce da ta gaya ma. Zancen ka yana da daɗin ji amma akwai sangaro a ciki. Ina tunanin kuma mun daidaita ina so ki zama ɗaki. Da kun ga yarinya ki kun ga kuna son ta kuma duk matan duniya nan sun gane. Amma ku da kin san daga inda na taho na zo saboda kawai in cika miki alƙawarin nan wallahi da baki faɗa haka ba. A yanzu ban shirya aure ba. Assalamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata shida. To ai ni babban matsalan jiran ne bana so. Mun yi magana da Alhaji akan Yasira. To matar gidan ta ce a'a. A'a umma, ai kowa ya sani ana yi nan saurayi na ne. Ba zai magana aure a ce an yi tijjin. Ƙarya yake miki. Tana fada a gidan zaka ta samu. Wurin Yasira na zo tana nan. Da kuɗin wani akanta. Ka ɓace min da gani. Sadiq Moviton on track again with a movie full of controversy. Matar Muce. Ya ba ta ruwa gona ba. Dama bai shirya bane. Me a ciki? In ya shirya sai ya dawo duba yadda za a yi. Ka zo kawai a zuwa ɗaura muku aure da ita. Kaga shikenan hankali kwance. Akwai wanda ma ya kuɗin sa yake kanta shi ma sai ka biya kuɗin. Matar Muce. Matar Muce suka ce an nuri na. Zuciyata take muradi akan nisa na daura sirri na sai da raina fage na shaɗi zama da ke za na samu buɗe raba mazanzin dima cikin Matar Muce. The biggest puzzle is there is a woman who's having an affair with four men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar Muce. Daga lokacin da nace ina son Yasira tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu za a ɗaura mata aure na taɓa cewa a maido min da duke da na kashe. A'a baka taɓa faɗa ba. Lafishi. Iya kuɗina da na kawo a dawo min da su da zai nan hidima ta da shi. Dan Allah dan Annabi Bala kai hakuri kaji. Matar Muce. Yawu FKD movie. Story and screenplay Ahmed Edorei. Executive producer Abban Dole. Co-producer Danjuma Salisu. Producers Naziru Danhajiya and Yawu FKD. Matar Muce. Directed by the fresh kid on the block Ali Nuhu Because. Sai mutunta ne ko azalimai? Kuka ɗaura mana yarinya ashe ba budurwa bace ba zaura ce ƴaƴa har uku. To. Matar Muce. Kana motsawa zan fasa maka kai. Gaskiya Fariza ke azzalima ce. Babu shakka ke muguwa ce. Kuma kin cancanci kowanne irin hukunci. Hankali na a tashe yake. Zuciyata tana zafi. Wallahi ban taba tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan. Ba na sa abu a raina da kasa yin shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa. Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗanku na mana. When you tell lies, beauty becomes our obstacles.
She had tried to defend herself. Crisis day in, day out. Malama Farisa, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar dalili. Kuskure idan na kashe Aiman so 100 akan abin da ya aikata? Idan junan ki samu ko wasu sun riga ki kwana. Da kuma wanda ya riga ki kwana to zai riga ki tashi. Ni fa kuɗi na zo nema Farida. Dole sai kin daina ɓoye min komai. Anya ko kana cikin hankalinka? Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gaban ki. Sultan Film Factory presents wallahi yadda ka ci mutunci na wallahi sai an ci mutuncinka. Kuma ba ni da hannu a kisan Abdulhamid Haruna. Yau tsawon wata ɗaya kenan da batan mahaifina na kawo musu ƙara, amma har yanzu babu wani abu da kuke a kai. Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata ba ne, sirri na shine matsalata. Inda kan kuɗi ne ba abin da Sultan ba zai aikata ba. Dakata. Farisa, he was only carrying the gun to defend himself. She was caught in the middle of crisis. Produced by Council Sinati, Executive Producer Sultan Abdulrazak. Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake kokarin kashe ni. ASP yanzu dan na aikata haka. Daidai ne ko ba daidai bane ba? Daidai kika aikata. Farisa, from the director Hassan Biggs. Malam, ka daina juyowa nan, ka dinga juya a can. Okay, na gode. Da me kuma? Da kika zama mace ta farko da ta fara harba min magana. Ya ake ciki ne dan kyakkyawa? Me yasa in mata suke da bubunka kuwa? Simple. Me kika sani mafi yawan mata suna so? Kyakkyawar fuska, murɗaɗɗen jiki, sai wasu matan suna son dogon namiji. Idan na hada. Kana nufin shi yasa kowace mace take son ka? Ina son ka biki. Sai dai kin yadda soyayya wata daya. Ka taimaka min ta kai ta wata biyu. Ya kai, menene faru kuma? Iyayena ne suka ce ka zo. Dama kan wannan mutumin ne tace ba ta so na. Wallahi kuma yaron ya haɗu wani dan camas da yi. Wata ɗaya muka yi alƙawari da ke, amma muka yi wata biyu. Na game miki iya abin da zan miki. Ba zan iya ci gaba ba, ki je ki nemi wani. Zautacce sabon kamce daga kamfanin Sultan Masabarbada. Kamfanin Sultan Masabarbada. Allah taimake bawanka kar ka bar bawanka lalace. Zangina!
yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah. A kofar gidanka gani ko a masallacin ko a kofar ka je mana in kun kira ta sallah in ta sai ku ga wasu waye za su yi wuta. Ba ta da tabbas mutum sai Allah koya mutu sai an daure. An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, to ka biyo ni mu je wannan bikin yata. Shin idan kika yi aure kika tafi kika mamman yin dan uwan naki ko za ku ci? Allah ne haka ina gishirin. Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi. Kwano guda? Ai ko za a sha shayi da ganin bana a gari. Bikin yata a zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata. Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai kaunar ka ya ga mai komai a rayuwa. Idan ka miƙe nan gobe. Idan na miƙe nan. Za ka ga wani gida yana kallon ka. Zan ga wani gida mai kallo na. Kana kallon sama za ka ga rana. To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa. Wata. Bikin yata. Dangarwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kai yo kujewa. Bikin yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sa shi ko ya hana shi. Bikin yata da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge. Na ma kokari kai. Yata daga kamfanin Kabuwa Film Productions, jaruman shirin Rabi'ul Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fatishi Uma, Amir Aliyu Tagi, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata. Kuɗin ma ba yanzu a bani ba. Mutane kaga mai trader sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai karshen wata ba, amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai karshen wata. Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi hakuri ba, to waye kuma ya rage. Bikin yata. Kullun talaka shine kullun a baya. Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna. Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda, a dangwali yawu talaka bai taba kirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me kai ka karambani. Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita. Ɗaki zai tashi naira gaya zauna. Bikin yata labari Abdullah Muhammad, shiryawa Abdullah Mahaƙurci, ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba. Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama, ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan. Tsara labari gami da bada umarni Mujtafa H. Muhammad. Kuwa masu zaman kansu wa burguwa makauniya mai ido doguwa gajeriya tsaka-tsaki kowace ta fito. Husaina Ali Media Production ki gabatar muku da Sama ta Ƙas. Ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu. Ga ta dai nan gidan ko rediyo ba ma ji. In kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji. Sai dai ka zaba ko ni ko ita. Sun fetsare idanuwansu, sun ki Allah, sun ki annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci? Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima. To lalle ka tuka maƙiyina na dindindin da alannan Allah makiri. Me yanzu zaki wa namijin bariki kuka? Iyaye da kakanni mun hudu an taɓa samun karo a ciki. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai kaga ta ce kar a fito sati 2 to wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house so anything can happen. Sama ta Ƙas Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu. Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta naira 1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma taƙi Allah taƙi annaba halakar da 'ya'yan mutane kawai take. Wannan kaɗan ne da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi. Zan layi wa mutane shi. 500 ce. Ni za ki wa fari? To me zan yi ma da kai ne? Turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugaban mu Annabi Muhammadu ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shi. Madalli dangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, dangarwa ya ce na raina sa. Kin ga haife ka kuma ki mana wa'azi. In na mutu zan rataye a wuyan ki mandiya ba na shan sigari. Duba duba Allah ki koma gida. Ya za mu ci maganan magabata ba za a gan mu anan ba. Shiryawa Abba E Kamfa, daukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai bada umarni Kamsu Sumadi, bada umarni Husaina Ali Muhammad. Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin ni in mun muka je ba kula ba ake aje mana ba. Bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi ta dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lambar ya a cikin gidan nan akwai jama'a dan gari. Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000 tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kankama. To yanzu abin alfahari ya zo bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku. Zaki ba wa mandiya kashi 1 sannan kuma za ku bani kashi 1 zaki ɗau kashi 1. Duk garin nan ba na gaya mu in ji in ba rarara ba. Ba ka mini koko ba ka mini koko rashin mutunci. Ni ba rashin mutunci. Sojan wallahi sai ne miki rashin mutunci kuma ki bada kuɗin da kike na nan gidan. Sama ta ƙas yana nan fitowa. A ƙarƙashin kasuwancin Ahmad JSD Investment.